Assalamu alaikum, sannu da zuwa ‘yan uwa. A yau za mu yi magana akan wata muhimmiyar cuta mai suna monkey pox. Ita ce cuta da ke yaɗuwa daga dabbobi zuwa mutane, amma akwai hanyoyin kariya da za mu ɗauka domin kare kanmu. Ku kasance tare da mu don ƙarin bayani. Monkey pox cuta ce wacce ke haifar da ciwon fata mai ƙaiƙayi, zazzaɓi da kuma kumburin ƙwayoyi. Ana yawan samun ta ne daga haɗuwa da dabbobi da suka kamu da cuta, musamman ɓera ko kuma biri, daga mutum zuwa mutum. Cutar monkey pox na yaɗuwa ne ta hanyoyi daban-daban, kamar ta hanyar kusanci da dabbobin da suka kamu ko jininsu, da kuma ta hanyar raba kayan sawa, gado ko kuma jiki da wanda ke ɗauke da cuta. Amma akwai wasu hanyoyi da za mu ɗauka don kare kanmu daga kamuwa da cutar monkey pox. Na farko, gujewa kusanci da dabbobi ko mutanen da suka kamu da wannan cuta. Na biyu, amfani da safar hannu ko kariya lokacin kula da dabbobi ko marasa lafiya. Hakan nan ya kamata mu yi wanka da tsaftace hannayenmu da sabulu ko amfani da maganin kashe ƙwayoyin cuta akai-akai. Tsaftace muhalli da kayan da aka raba tare da wanda ke ɗauke da cutar shi ma yana da muhimmanci sosai. Domin karin kariya, akwai magunguna da kuma alluran rigakafi da ke taimakawa wajen hana yaɗuwar cuta. Ana ba da shawarar zuwa asibiti domin yin rigakafi, musamman ga waɗanda suke cikin haɗarin kamuwar da cutar. Ku tuna, kariya mafi kyau shine ta hanyar samun cikakken ilimi akan cutar da kuma kiyaye ka'idojin tsafta. Idan kuna da tambayoyi ko kuma kuna zargin kamuwa da cutar monkey pox, ku tuntuɓi likita nan da nan. Na gode da kasancewa tare da mu. Kada ku manta ku yi subscribing channel namu, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun bayanai na lafiya da su taimaka muku ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Feel the fire